Jama'a salamu alaikum. Da farko sunana Awwal Abdullahi wanda yake zaune a hayar Rigasa Makera. Gwamnatin Kaduna da farko dai zan yi kira ga mukarraban gwamnati da dan Allah dan Annaba a daina amfani da wani a ɗauki kuɗi a bashi ya je kafafen yada labarai yana zagi mu shugabanni yana wani abun nan. Ina ganin kamar hakan ba zai haifar mana da ɗami ido ba. Especially abin da ya kamata mu yi shine dukkan wani abin da muka ga mutum yayi wanda bai dace ba mu masa addu'a mu kuma kira shi mu gaya masa yadda zai fahimce mu ba tare da wani cin fuska ya shiga ba ko wani cin zarafi ko wani abun nan. Ina ga kamar hakan zai fi dacewa a gare mu akan a ɗauki kuɗi yan kalilan ana zuwa ana bamu muna zuwa kafan yada labarai muna zagin na gaba da mu muna zagin shugabanni. Hakan kamar ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Wace jinjina kake da ita ga shi shugaban kasa ko kuma gwamnan kananan jihar Kaduna? Gaskiya jinjina na farko abinda nake jinjina na farko wanda zan fara mai gida Malam Muhammadu Buhari shine da ubangiji Allah ya bashi ikon kara kokarin yi mana adalci, su kuma mabiya ga shi ubangiji Allah ya ba su ikon ganewa gaskiya domin su dawo su aikata abin da ya fi alkhairi. Ba wai mu dinga amfani da wani dan karamin dama muna musguna ma wayanda muke tare da su ba, ko na sama da mu ko na ƙasa da mu ko na makamanci hakan. Dan haka shi na bin na gaba ban Allah ne, sai ka bi za a bi ka, domin Allah ma da ya ce kamata dinin tudana idan ba kai mai kyau ba tun a nan gidan duniya za ka gani balantana abin nan balantana a ce an je can. Dan haka ina kira ga mai dan Allah dan annabi mu daina zagin shugabanni da sauransu. Muryan talaka.